shiga raina yar kanuri taho zo haka kin bar ni zance wayayo kalayuwa ji martine da ne firma dane nayi gamo da kyakkyawar baby kalaman so bai sa mata a garin mu akwai lady a Maiduguri ka faɗa musu Barrios ba virus ba na harkan dangerous ku faɗa musu kusanta tana so ta tsallake titi wai za ta je makaranta ranar na tabbatar cewa garin mu akwai mata Ahmad dan Maiduguri Barrios kana ji da matan Maiduguri haka ne juya baya haka ne juya karama inda wata karama wande wa kullumi in kika ce ba kya so na zan mutu wande da dimi kalmar da nake furta miki zancen soyayya ce ni dai al'adar kanuri tana burge ni ga shigar da kika yoke ma ta mutunci ce a wangala shi ma kilan su ladin haka haka ina sha'awar auren kanuri ban raina ba haka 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 ne juya baya haka ne juya